Wane ne? Assalamu alaikum, Tanko Mudi ne. Wa alaikum salam, Mudi, maraba. Barka da asuba, da fatan kuna lafiya. Barka dai, lafiyar mu ƙalau, ya fama da jama'a. Mun gode Allah. Kana ƙoƙari fa Tanko, karatu ne da sanyin safiya haka? Ka san an ce karatu da safe ya fi shiga, lokacin ba hayaniya, kuma abubuwa ba su fara yin yawa ba, ƙwaƙwalwa tana washe. Hakan ne fa, Allah ya taimaka. Ko shi sa duk ƙoƙarin mu sai mu ga ka zarta mu muna sammako, kai ko ashe a tafe kake kwana. Mudi kenan. Mana, a bani sirrin nima, dama ina so in dinga samun lokacin nazari da bincike kamar yadda kake yi ɗin nan, ba na samun dama. Ina mamakin yadda kake iya samun lokacin karatu duk da abubuwa sun maka yawa kai ma. Mudi kenan, ba ka rabo da ƙaƙaci da wasa. Da gaske fa nake, ba wasa ba. To Malam Mudi, irin waɗannan abubuwan suna buƙatar a ɗauke su da gaske. Duk lokacin da ka shirya da gaske kana buƙatar faɗaɗa iliminka ta hanyar bincike da karatu, za ka ga lokacin ya samu. Haka ne, in na fahimce ka, yanzu dai son karatu na bai wuce fatar baki ba ko? Kusan haka ne, bari in maka wata tambaya. Kafin ka zo wajen nan me kake yi? Na ɗan duba dandalin sada zumunta don naga ko da wani sabon abu, sannan na kalli shiri a talabijin. Yanzu kana iya tuna ta inda waɗannan abubuwa suka ƙara ma wani ilimin da zai inganta maka rayuwa? Gaskiya ban cika tunawa ba, na fi tuna munanan abubuwan da ke faruwa yau da kullum. To ka ga inda za ka taƙaita yawan amfani da su, za ka samu aƙalla minti 30 na karatu ko bincike kan wani abu mai amfani. Gaskiyar ka fa, na cika lokacina da abubuwan da muhimmancinsu bai kai ya kawo ba ashe. Yawwa, to in ka rage su, ka kuma takura kanka, ka fara karatun a hankali, za ka ga kana ƙara samun rarar lokacin yin karatu. Ai yawancin mu mukan samu rarar lokaci Malam Mudi, ya danganta da me muka zaɓi mu tafiyar da lokacin mu ne a kai. Haka ne, na gode ƙwarai. Amfanin zama da ku kenan. Ina komawa gida zan je na tsara yadda karatun zai kasance. Duk waɗannan abubuwan zan watsar da su, na fara bincike gadan-gadan. Ban tare numfashinka ba Mudi. Komai akwai buƙatar a fara shi da kaɗan-kaɗan. Idan ka kinkimo abin da zai gundure ka da wuri, karatun ba zai yiwu ba. To fa, ya kamata na yi kenan? Ai ni na ɗauka dole sai na rabu da komai na wasa kafin na iya jajircewa na yi karatun. Shawarar dai da na fara ba ka ta farko, ita za ka duba. Ka ɗan rage wasu abubuwa marasa amfani. Ka samar da minti 15 zuwa 30 na yin karatun. A hankali sai ka dinga ƙarawa in akwai buƙata. To madalla, hakan za a yi. Wannan ne zuwanka na farko wannan tashar? Za ka iya yin subscribing domin ci gaba da samun shirye-shirye makamantan wannan. Idan kun ji daɗin wannan shiri, za mu so mu ji ra'ayoyinku a sashin tsokaci. Mun gode.